akwai wani kunkuru wanda yazo yana maganar cewa wai mai girma gwamna gilashin wani guruntum yake ko guntum wai ya fi shi daraja. Na ce ma ƙarya ka ta sha ƙarya. Darajar mai girma gwamna wanda ba jam'iyyar sa nake ba kuma tsarin sa nake bi ba, ƙarya kake tafice. Idan ka isa ko kai ko mai gidan naka guruntum ba alfahari ba, na faɗa ya zo mu buga muƙabala lai ta'addi. Amma ina masa albishir da Allah wannan makani, idan ka tashi ga mutanen ka si ƙuri'ar mu jam'iyyar APC wanda kashi 99.99 cikin 100 musulmai ne Muhammada masoyan manzo Allah, ba ma bukatar wannan ƙuri'a a jam'iyyar ta APC. In ka ga mutanen ka si wannan ƙuri'ar to kada a jefa mana, idan dai mi nasara ne da ƙuri'ar irin waɗannan mutane wanda ya taɓa janibin ma'aiki alaihi salatu wassalam, takaman mu, tushen mu, ruhin mu, abin san mu, abin bukatan mu duniya da lahira, to gwara Allah ya sa APC mi tawaduwa daga nan har ranar busa ƙaho. SA Honorable Sani Lawan Jingau sunana, mai neman takarar zama kakakin jam'iyyar APC a jihar Kano. Ina cike da mamakin wani bawan Allah mai baki da kwata wanda yake ya fito yana kokarin kare wani mai gidansa dankali. Domin menene kuwa idan har a ce zaka iya goge idanunka da tunaninka da zuciyarka ka ce zaka kare martabar wani mutum wanda bai san ma daga ina ya zo ba, bai san ina za shi ba, saboda ya taba janibin ma'aiki ka kokarin zaka sa masa riga, to wannan ba tunani bane ba. Sai mu ga wannan dankalin shin a cikin martaba da daraja an sa sunansa a qawaidi ko ishmawi ne? A magana jari ko ruwan baka sha ma ba a sa shi ba, balle ka dauke shi wani mai kima ko mai martaba ko mai daraja. Wannan mutumin da kake karewa kana cewa wai matsayin gilashinsa ya fi matsayin mai girma gwamna, to a matsayina na ɗin jam'iyyar APC ni ba siyasa zan kalla ba jam'iyya zan kalla ba, zan kare martaba addini na da jagora na shugaban duniya da lahira. Idan ka ɗauko misalin ka ce zaka kare shi sakamakon gilashinsa ya fi mai girma gwamna ko, to za mu ga cewa ai kana so ka kwafo cewa martaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa lokacin da Allah ya kira shi munajaci da shi ya je da takalmi, har tabaraka ta'ala yayi magana shi cewa ya kusanto tare da takalminsa a inda babu wata halitta taba zuwa. Shi yasa muka kalli wannan takalmin muka ce darajarsa da martabarsa tafi kowa. Idan wannan abin ka dauko kai ka kamanta da wannan dankalin mai gidan naka, har kake cewa wai gilashin sa ido yafi mai girma gwamna, sai ne dariya nace shin wannan shi gilashin kai ma ya kamata ka fito ga mana me tarihin sa. Shin shi kuma an je ya gana da mai gidansa Fafaroma Janhol ne ko ya gana da mai gidansa Benjamin Netanyahu ne? Shi dalilin yasa ka kawo martaba wannan gilashin nasa, tunda ba kowa bane mu a gurin, ba kowa ba, tunda duk wanda ya soki babbar rumfa wacce kowace tushiya da gaunake ba za mu dauke ka mutum ko mai daja ko mai wata ba, kowa ya kai. Ba ruwana da maganar siyasa anan, ba ruwana da bangaranci anan. Naji wani daga cikin su shi ma makani yana cewa wai zai ga mutanansa cewar su je su yi ƙuri'a, za a gaya musu inda ya saka wannan ƙuri'a. Nan ma ina masa albishir dala wannan makani, idan ka tashi gaya mutanen ka su ƙuri'ar mu jam'iyyar APC wanda kashi 99.99 cikin 100 musulmai ne Muhammada masoyan manzo Allah, ba ma bukatar wannan ƙuri'a a jam'iyyar ta APC. In ka gaya mutanen ka su wannan ƙuri'ar to kada a jefa mana, idan dai mi nasara ne da ƙuri'ar irin waɗannan mutane wanda ya taɓa janibin ma'aiki alaihi salatu wassalam, takaman mu, tushen mu, ruhin mu, abin san mu, abin bukatan mu duniya da lahira, to gwara Allah ya sa APC mi tawaduwa daga nan har ranar busa ƙaho. Mun sadaukar da duk wata gudunmawa da zai mana akan martaban ma'aiki muka za'a ma'aiki muke so. Dan haka ina shaida maka cewa wannan talla da ka ɗauko tallan masu gidanku ne Yahudawa, waɗanda Najeriya ta fi ƙarfin su, jihar Kano ta gagare su, mu masoya ma'aiki aka rasa inda za a yi da mu, saboda su Yahudawa kullun target ɗinsu da burin su abu biyu ne. Burin su karya tattalin arzikin al'umma, burin su karya musulunci da musulmai. To haihata bara mu ga ma mu ba da ikai bane irin ka da ka zo kana maganar shaci faɗi baka san daga inda ka zo kuma inda. Gwargwado Allah ya bamu gwargwadon ilimi na zamani da gwargwado na addini. A ilimin da muka sance shi na zamani mun karanta su wane ne Yahudawa tun daga zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shi ya fatattake su saboda rashin amana, rashin alƙawari, rashin mutuntawa da duk wani kisisina da kaidi yana wurin Yahudawa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fatattake su.
mun san tarihin annabi Musa irin yanda suka kwance a jikinsa, irin yanda suka ɗauki kafa suka yi munafunci, suka yi ha'inci, har suka kashe taguwa, har ubangiji Allah ya sokan musu da jarabawa. Don mun san tarihi burbushin ku da Yahudawa. In ka ɗauko daga baya wanda yake ba ma musulmi ba, Hitler baturen yaƙi ya yi ƙoƙari yanda ya kara da Yahudawa, saboda me shi ba ya kara addini yake ba, amma saboda ɓarna ta Yahudawa da yake su kuke wa aiki burbushin su, Hitler sai da ya ƙoƙarin kaɗe ku duka. Allah ya kaddara da ragowar burbushin ku burbuci a duniya, wanda kullun tunaninku ku ci duniyar musulunci da musulmai. Shi yasa kuka yi ta ƙoƙarin sai kun taru a jaziratul Arab, sai kun kirawo irin waɗanda suke da rashin tunani kun ba su wani karatu. To ku sani mun san tarihin ku, mun san irin yanda kuka haɗa kisisina, kuka yi diyan da kuka haɗa Iran da Iraq saboda a samu function na musulunci. Mun san yanda kuka yi kisisina, kuka ƙulla yanda aka yi rigima tsakanin India da Pakistan. Mun san da kuka kira kisisa aka tsaga Tajikistan. Mun san yanda kuka yi ƙoƙari sai da kuka shiga Bosnia Herzegovina kuka fatattaka musulunci da musulman nan gurin. Mun san yanda kuke ƙoƙari sai kun datsa Kudus ta yanda yake an kassara musulunci, an kassara musulmai saboda tutan musulunci. Daga ina ga wannan ƙananan Yahudawan su yin abin suke a jahilci, taɓo mu suka yi. Mun cire siyasa daga nan gurin, za mu kare martaban ma'aiki ne, ka dakace ni. Mun san Yahudawa manyan ku yanda suke kokari suka kashe Osama bin Laden. Mun san irin yanda suka yi amfani da Saddam Hussein a ƙarshen suka kashe shi. Mun san irin yanda Muammar Gaddafi na Libya nan ma bayan ya san ku, ya san sirrin ku Yahudawa, nan ma kuka kashe shi. Mun san irin yanda kuke kokari sai kun raba kan musulmai a Lebanon. Mun san irin yanda kuke kokari a war haka din nan kuka shiga kasashen musulmai kuke musu dauki daidai tun da kan misa. Mun san da kai da Hosni Mubarak duka ba abu ne da bamu sani ba. Saboda haka ina gaya muku kananan Yahudawan Kano, wallahi duk mutumin da zai zo mana da fuska ya taba mutunci ko janibin Annabi alaihi salatu wasalam, ba maganar siyasa. Har wannan jingauri yake dinka babu ya har yanzu baka bayyana kai tsaye ina kana fa ba ko da wa kake. Ina gaya waɗanda suke kokarin taba janibin ma'aiki ko su wane ne. Akwai wani kunkuru wanda yazo yana maganar cewa wai mai girma gwamna gilashin wani burintumo yake ko kuntumo wai ya fi shi daraja. Na ce ma ƙarya ka tashi ƙarya. Darajar mai girma gwamna wanda ba jam'iyyar sa nake ba kuma tsarin sa nake bi ba, ƙarya kake tafice. Idan ka isa ko kai ko mai gidan naka guruntumo ba alfari ba, na faɗa ya zo mu buga muƙabala lai ta addini a ɗauko tun da kan kawai da alari da ishmawi, tun da kan iziya da sara da askari, samar dani, tafi jawahir ikilili, tafi sittu suhayi, muslim, buhari, ibn maja, nisa'i, tirmizi duka zo. Idan kana so a ɗauko fiqhu alama zahibal arba a zo a buga. Idan kana bukata a ɗauko qur'ani a ɗauko, in tafsir sawi zaka ɗauko, in tafsir ibn kazir zaka ɗauko, in duka ka ɗauko buga a matsaya na ɗan ƙaramin almajiri ɗan jam'iyyar APC mai kare martabarta da mutuncinta. Yau kuma nake kare NNPP da gwamnatin NNPP da PDP da NPDP masu aƙidar musulunci da NAPC masu ƙaunar ma'aiki a jihar Kano. Wallahi azimu ruhinmu da rayuwarmu ba za mu taɓa bari Yahuda su shigo jihar Kano su rarraba kawunanmu ba. Ina amfani da wannan dama ina shaida dukkanin ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano, wannan abin kar ya saka jam'iyya ciki, ba magana ta jam'iyya ba. Ina ga dan NPP ba magana ta jam'iyya ba. Mu tsaya a tutan mu guda, wahada ta musulunci, rigar ma'aiki muka shigo, da ita aka san mu, da ita muka ɗaukaka, da ita muke burin ƙasa, da ita muke guwaya, da ita muke gagara. Idan muke da aka sho aka fara kamu, wallahi azimu mun ci amanar kanmu, mun ci amanar magabatan mu, ko mun ci amanar waɗanda zo a bayan mu. Saboda haka ruhin mu da rayuwar mu mun sadaukar fansa da Annabi alaihi wasallam. Za mu koyi yaƙi duk wanda ya ƙwarin fara kamu. Wa aqtasimu billahi jami'an muke bukata, wala ta faru.